الرحمن الرحيم الحمد لله من الشيطان الرجيم نهيد الزمان بلا شاكاري نقل كل شيء وفكي نمر ديسا كاوتي كروبا نبرا هم كوكو انشل كاي نسالي قبنا ما يوكي نأمي انقا يسكو دوبا أبن نندق الله ني بابو ما يسي الله ان الله يا ما مرتاني يا باك قومي دنيا يا الله يا ما مرتاني يا باك قومي دنيا الله يبقى قومي الله يبقى الهدي تمو الله يبقى الهدي حيا انجبي با تو يا الله يبقى تي يبقى سل زرمي يبقى كاتكا ادباوا بابو ماي سي الله حركه نان daga الله ني انا غايا مكو جماعه كان كلو دون بسا ابين دا كوكي اكانين زازو دا بهغون الكاو دا بهغون الكان صلا جامدو دوبو داني wanda ya kuje yana da dubu 50 wanda aka kuje yana da dubu 40 maka dana da dubu 10 da bahagon alkan sala da jamilun baki shi ma dubu 100 wanda ya kuje yana da wanda ya kuje yana da dubu 100 ko yana da dubu 50 wanda aka kuje yana da dubu 40 maka dana da dubu 10 gobe ka yau gaugawa da taro da dangan sabi ka taho dangan sahi zaka ga bugun da kai wanda sai sai kan check abin wannan yanzu NWS abin nan daga Allah na ba ni ne kawo to Allah ya kawo lawali Allah ya kawo min dan dambe bayi na bai don haka da faɗa maka da faɗa maka Alhaji Tambu ka rike mahaukacin ka akwai rana take ina Alhaji Hayya rike mahaukacin ka akwai rana take da ma ka san na ka da kuma ba da kuma wallahi ko ina da wallahi Allah ba da kuma ba Allah ɗaya nake tsoro Allah ɗaya nake tsoro don haka mun gode ma Allah to yi gaggawa mutanen Neja to yi gaggawa mutanen Neja to yi gaggawa mutanen Kaduna to yi gaggawa mutanen Nasarawa Abuja gida ku kawo mutanen Abuja ku kawo don haka ga ko ina da mai kallon dambe ina da hatta cikin Abuja don Allah ya goda mana na gode ma Allah